su ‘yan ɗariƙa su sani, me yasa aka kawo salatul Ibrahimiyya? Ai da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim ne. Duk su alka'azo wannan yake da suna asawi su jalalai da duka abin da kawo kenan. Saboda ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shikenan. Saboda haka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Lokacin wani daga cikin sarakuna bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya, sai na Abakar ya bar duniya, sai na Umar ya bar duniya, sai na Usmanu ya bar duniya, sai na Ali ya bar duniya. Sai wani daga cikin sarakuna ya ji Abu Zarr al-Ghifari yana ma annabi salati wa ala alihi, to in yazo yace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi, sai yace misali Fadimatu wa ala alihi Aliyun wa ala alihi Hasanu wa ala alihi din yana kiran sunansa ɗaya bayan ɗaya. Sai sarki ya ji zafi, yanzu an zo a kiran sallah mu kira sunan babansu dole ko ba masu. In an zo kiran sallah Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullahi. In an zo iqama ashhadu anna muhammadar rasulullahi. A kiran sallah fa ka jaddada imaninka, amma ka zo iqama Allah ya ce maimaita dai sai ka ƙara ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka yi sallah ka ƙare ka yi tahiyya sai ka yi salati. Ya ahli baiti rasulillahi hubbukum fardun minallahi fi qur'ani anzalahu yakfikum min azimul fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Saboda haka a salati ma sai an sa su. Sai sarki ran shi ya bace yace shikenan ba za a baci sunan mu ba, komai kaza sai wani maroki kusa da shi yace ran sarki ya dade menene na fushi, mu maroka muna da sharri, muna da kulli, mun san abin da zamu yi duk mu dama ruwa. Me za a yi? Sai ya ce wasu alin za a ƙara akan alin. Shikenan. Sai ya ce kaman ya, sai ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahimu. Ai manzon Allah ba wanda suka fi wahalar da shi, ba wanda suka fi wahalar da annabawa irin bani Isra'ila. To a musu kishiya da su. Asalin salatul Ibrahimiyya daga nan ya taso. Amma bayan da za a ce annabi abu irin na wani, Allah bai taba haka ba. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'din ta tabbatar da haka. Annabawa daraja kan daraja ne. An gane Hausa? To an kawo wa ala ali Ibrahim ne kishiya akan wa ala ali Muhammadin. In mutum bai sani bai sani. Kuma in duk daga ni har kai yanzu aka haɗu za a yi ta yara, za a yi ragas, to daga ni har kai babu wanda zai tabbatar da wannan salatul Ibrahimiyya a cikin Alƙur'ani a haɗe, sai dai kai bayani. Ni ma sai dai ne bayani. To ka riƙe naka da riƙe nawa.